subscribe. Salam. Yawa mutanen tchakire, wannan ku iya gani ku tabbatar wannan abun wannan shine za a yi shine za a yi. Don ku bar tunanin ku ce ne ko kun cin mani ko kuma kun ga ƙarshe na ko kun gani, wallahi yanzu ne za a fara, yanzu da izinin Allah ta'ala yanzu ne za mu fara. Kuma menene cikin wannan channel din ne nake sanar muku yanzu a fara. Akwai mutanen da kuna ganin ba a san duk da su ba, duka za mu fito da su, dukkan su za mu fito da su, kowa sai ya tabbata da hilin Allah. Kuma ku iya gane tchakire ban cire ma kowa kula da kai ba, wannan abin kowa sai ya gane kuna shi, kowa sai ya san abin da yake yi. Yawwa makera ku iya gane ba za da zagin kowa cikin nan ba, amma ga waɗanda za ku gane komai.